Kai, ya labari. Ya ka tsoratar da ni. Baba ni, akwai na yau, akwai na jiya, akwai na gobe, akwai na jibi. Allah ya shi yarda. Dakatar da shi. Kai, ya labarin kilo dai. Kila dai, ka san me ba? Ashe wani mere mai shege ɗan iskan wayo. Kaga akwai kes ɗin cin uwar mutane, sannan kuma akwai na kisa. Mugun ɗan iska ne, mugun kuɗi kuma gare shi. Alƙur'an. Gaskiya ya kamata ya fara biyan ka. Gaskiya ya kamata ya fara biyan ka. Ba kai bane. Gaskiya ya kamata ma ka fara biya na akan wannan labaran da nake kawo maka. Kullum ya dinga wahala banza ba ka bani ko sisi. Ka san wahalar da na sha kafin na ji? Sai da aka kusa cire min kafa. Ka manta ne cewa kai in taro faɗa ka tare. Ka manta ne cewa kai in taro faɗa ka tare ba. Sake ado. Sake. Kalle shi ne. Ka kalle shi. Kallon shi kana ci ka manta ne. Cewa kai in taro faɗa ka tare ba. Ka dinga kallon shi. In ya faɗa me da laƙina. In ya faɗa ya ka ce tab. To haka ne. Ai gwanja na da bala'i. Kaza kaza. Ai hayaƙin ba sasa na yi. Ba damuwa a ci gaba a haka. Sai kai kuma sai ka ce maza mu je kai. Mu je. Yanzu shi zai yi dalakuni. Me zan ce? Ka manta ne.